Wankan furo ya ne normal wallahi yau gwanja sho fa kace yau ma za ta fashe a Allah ya wai ku shirya da yarinyar nan a yanzu zan je gunta za ta fashe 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 namiji kara amma kin kasa ganewa har mutane suna ganin na zarewa kowa da irin magana da ke kawowa ya kamata ki zauna ki yo dubawa bani so zuciyata ta yo sarewa dan Allah ki taimaka ki yo dubawa roƙanki nake ta yi na shige damuwa kun ga nan comedy nan faɗi ka ƙara yes ne dan comedy na in baka so na kawai matsa da ka gunnan iyaye na sun samun albarka a harkar nan wankan furo ne wanda kuke cewa yaran nan wankan furo ne wanda kuke cewa yaran nan yau ne fa za ta fashe in ka ta fashe ai mu muka fasa me za a fasa ai kawai kar a fasa mu aitini mun riga da mun yi nisa za ta fashe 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 in ta fashe za ta hau bishiya ma ta karere ce in ta fashe za ta hau bishiya ma ta karere ce da na zo guri dukkan su sai su watsi idan na biyo hanya ko sai su ratse in ka ce ƙarya nake to zo ka rantse akwai bambanci ai da karfe da dutse in ka buga ce a ƙasa sai ya watse ko karfe in ka buga sai dai ya latse amma kan furo jinin professor muke sa ka yi su gudu ko ba sa so da bunto za su fara hawaye kaga idanun wasu sun yi nazo za ta face za ta face za ta face in ta face za ta hau bishiya ma ta karere shi in ta face za ta hau bishiya ma ta karere shi bari mu ga ta fashe in ta fashe mu ga me za ta buɗa in ta buɗa mu ga wa za a koda an koda mu ga wa za a yi wa buɗa za ta fashe za ta fashe za ta fashe in ta fashe za ta hau bishiya ma ta karere shi da na je gunta tace in siya mata shawarma da na sai mata shawarma tace mu je gun mi tsire in siya mata na ba malama so da iza bata haka bare ita da take da saurin duka in ce ban mu iya dangala ba to bari mu nuna musu mun iya dan kwandala na gaida sarki Hassani dan amana na gaida mukutar MD zama da kai wallahi akwai daɗi a gaske kai ma fa na gaishe ka ke bike suwa kai ma na gaishe ka iya wuya da ni da ku muna tare da ni da ku wallahi ba wani bare za ta fashe za ta fashe za ta fashe in ta fashe za ta hau bishiya ma ta karere ce in ta fashe za ta hau bishiya ma ta karere ce in ta fashe za ta hau bishiya ma ta karere ce ina na gashe ku iya wuya da ni da ku muna tare mai aka yi min akan ku ni zan jure yanayi 24 na baku number 4 yanayi 24 na baku number 4